Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing da YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su. Wato ainihin Mamman mai daura zaki da razana mai ɗaki ɗan Musa. Sarari mai kada gudun doki ɗan Musa. Kai, Lado! Lado! Kai! wanka lallai mutanen birni suna cin kutumar uban ku. Yayin da aka ce nan ne, to ya kamata dan iya ba wannan maganar ba. Ya kamata yadda Allah ya sa ku a cikin lema, ya kamata mu ma kuɗin da mamu a ciki aiki nake so. Kai, aiki wani nisan lakala tunan. In ka sa wai goce ki a faranti, yakin san ba faranti kaji. Wannan kai ka san shi, wai tsohuwa ta da zananta. Yayin da aka ce maka lalo ka samu aiki don a damshi ka ya kamata a ce ka tsoma na a cikin damshin nan ka tsamo ni ma in shiga more. Wannan duka ba zance ne, doki kayan mu je gida da Allah. Shi ka logon ya na Allah san tuna. A sai dai ma manta ne yan kauye lalo. Kyau. Kai, da Allah mu je ma ba wani yin surutu ne kake lalu. Sarki mutane. Iya, uban waye ma ka yi na ka tsaya. Yau shi aka ga. Iya. Kauye izgen ai guduwaran. Aran mu ki ba samiya. Ai ma. Wannan kunya da abu ne. A'a wannan ba komai bane, kawai ni ban san shi ma wani da Allah. Doki mu je. Ai ku gangan riga nan kauye kayan aiki. Ha. Na ka na samu burabus ko na daga. Haba oga. Ai amma kai. Ina ga ya za a ci mutumin ka oga. Ya zama ba a ci mutum. Ai amma dan wannan dan yarinya ne. Da Allah bar shi.